Gaskiyar zance zan furta, lokaci na yin karanta, rayuwar nan ni na duba babu buri sai mu jigata. To na ce muku kun yi ƙarya, wake ni ai na shirya, kuma yanzu na ɗauniya babu gudu ko na yi sauyi. Lokaci na ne zane hakika shi mawadaci ne, bana tsoro domin gaba ni zan zama sarki, domin niyyar samu ya saka ban naki, domin kin samu halali ban kyashin aiki lokaci na ne zane ni a nan gun zan barku, Yusuf ne nan naku, ɗan Kaduna ɗan kasanku, har kasa nake yankinku, jinjina duk na yi muku, kasuwa ta duk a gare ku, an sannan ku, na gode lokaci na ne zane lokaci na yi zane.